Kamar da yadda kuka sani, mai magana Tima Makamashi, sarauniyar kwalliya ta Arewa, kuma jakadiyar FKD, kuma sarauniyar matan Kano tsofaffi da sababbi. So akwai wasu gajiyayyu, wasu mata gajiyayyu hakan nan masu fi su biyu, su uku zuwa su hudu haka. So suna ta shiga hurumin sarauniya. Ita sarauniya sai dai irin ta sa a hukunta su ko ta sa a yi maganinsu da sauransu. Because akwai wata gajiyayya ta zo kamar tana irin mai da martani. Wai tana so a kula ta domin a farfado da sunanta, saboda da aka sako ta dawo harkar bata karbu ba, irin tayi. Ku sani fa lokaci so ɗaya yake zuwa, dama so ɗaya yake zuwa. Idan ya zo ya wuce kai haƙuri. Wasu ne lokacin wasu ne, su ma idan lokacinsu ya wuce wasu ne za su zo. So idan kuka yi haƙuri, ni sarauniyar kwalliya wataran sai labari. Ni ɗin ma idan lokacin ya wuce. Amma in Allah yadda lokaci zai wuce da daraja na da sarautata a gidan mijina, Bijayi Sayyidul Wujuyi. So ku daina zuwa kuna ta shirme, kuna mai da martani, kuna wani kaskanta kanku, kuna abin da bai dace ba. Irin like ku dinga abu kamar dabbobi, kuna wani yaga riga. Idan an girma ya kamata a san an girma, ko da ba darajar ma ya kamata a san an girma. Because irin yin wannan abubuwa, shiga sharo ba shanu ba naku bane ba. So akwai kalmar da ya tunzura wasu daga ciki, wasu mahaukata daga ciki, dan akwai masu hankali a cikinsu wanda sun san ba da su ake ba. Wasu kuma gajiyayyen sai suka ara suka yafa, to da su an kira su gajiyayyu. Sai me ai a gajiyan kuke, ba duka ba. Gajiyayyun mutum 2 ne zuwa 3, ba su kai 4 ba. So akwai wacce ta ara ta yafa, tana ta ƙafafa, tana baƙin ciki da tashan da kake yi da kuma rufin asirin da Allah ya maka, tana ta jin haushi. Wannan abun kuskure ne, hassada ciwo ce. Ku daina. Za ki ganki kullum a wahale, a firgice, a razane. Kece nan baki da zuciya akan abin da za a ɗauka a baki, wanda bai fi ka ba wa mutum ya ci abinci ba. In ya kwantar da hankalin shi, ya kwantar da hankalinki. Wallahi ni sarauniya sai in miki salari. Kai in rika miki salari duk wata, ko da ɗan 80,000 haka in rika baki, at least dai ba yawa. Zai rage miki wannan cuta da yake daminki na hassada, kuma zai rage miki yunwa da baƙin ciki da baƙin hali da ji da kai ba komai. Ki daina, ba kyau, ku daina. Ita waccan ma da ta yi ta gaji, ta daina. Ta ga ba riba, faɗa da aljan babu riba. Ku daina. Za ku samu irin like abin da kuke nema, za ku iya samu in kuka cire wannan hassadan. Amma kullum a gajiye, a kaskance, a wulakance, ka fito ana talla da ku, kuna tallata abu ba ku sani ba, kuna da wani sai ka isa ka yi me. Yaushe zan ɗaura leda? My skin is very soft. In na sa leda zai dame ni, zai ji min ciwo a skin ina, because skin ina is very soft. Yana da laushi. Ba na son damuwa a skin ina. Ba na sa leda. Ba zan iya ɗaura leda ba. In na ɗaura leda zai ji min. So da Allah ku daina.
Bye.